Sabon gado. Wajen ina kenan? Na wurin maka. Musa suya. Kofi to ba mana. Amma kun san abin da ake biya ko? Mu je mana ba matsala. A gidan danja, yana a gidan danja. A gidan danja, yana a gidan danja. A gidan danja, yana a gidan danja. A gidan danja, a gidan danja. Mun yi mantuwa. Kamata ya mu biya wancan gidan Mu je mu karbo sakon. Kawai malam. Malam sauke man. Mun yi Mantuwa muka yi. Kai hakuri mun yi mantuwa kaji? Kai hakuri mantuwa muka yi malam. Daga nan zuwa na samu daki kuɗin mu baka? Me kake nufi? Macinin uban ku ne? Na uban zai biya ba. Ubanmu kace? Ubanmu kace? Ubanmu ka zaga? Ba inda na. Ubanmu fa kace? Ƙarya kake. Ubanmu fa kace? Ubanmu. A gidan danja, yana a gidan danja. A gidan danja, yana a gidan danja. A gidan danja, yana a gidan danja. A gidan danja, a gidan danja.